Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ga ci gaba da darasinmu. Idan wannan bidiyon shine ka fara kallo, to ka koma baya ka ga yadda ake rajista a shi wannan kamfanin ko kuma in ce website, kuma ka je ka yi aiki Subiyaka. To sai ka koma ka kalli bidiyon yadda za ka yi rajista da su. To yanzu ga ci gaba da darasinmu. Yanzu za mu shiga cikin yadda za ka je ka yi aiki. Da farko sai ka shiga cikin shi Picoworkers ɗinka kamar haka. Idan ka shiga, saboda jiya na shiga na fita shi yasa sai suka dan kara min wani abu daga 180 a nan wurin. To amma zan je yanzu fara aiki. Na fara aiki zai kama soka. Yanzu zan mu je mu fara aiki na farko kamar yadda na yi muku da bayani, kasancewar na ce shekaran jiya zan nuna muku, amma gaskiya a yi haƙuri saboda wasu abubuwa sun dan gitta min, shi yasa ban so da nuna ba. To sai ka zo nan za ka shiga category din nan, sai ka zo sai ka danna shi. Idan ka zanna shi zai baka wannan shafin haka, sai ka shiga wannan na farko. Zan fara aiki na farko. A nan ciki ko wani aiki akwai, duk ayyuka ne nan wurin, amma zan fara da wannan aiki na farko. Sai mu zo nan sai mu sa sign in, sai mu zo sign up, sai mu zo nan sai mu sa applying din nan kamar nan, sai mu zo. To zai bude mana shafi, sai mu jawo shi sama haka. To ga ayyuka nan, ga su nan duk ayyuka ne. Duk wanda ka gani, wannan ya ce zai ba da 0.100 cent. Gashi ya ce start click, sign up plus phone number, verify new user only. To ga su zaka ta ganin kowa, da idan ka shiga ciki zai faɗa maka tsarinsa yadda yake so a yi masa aikin. Duk ga su nan, duk wannan aiki ne ga su nan. Duk wanda ka zo nan, duk a kullum in zaka shigo, to zaka zo zaka ga ayyuka a wurin ga su kamar haka. Wannan ya ce Gmail create an account number. To Gmail account, wannan shi ma ya ce Gmail create an account, ka bude mai Gmail ne kawai ka so ka bude mai Gmail create an account. To bari mu zo mu dauki wannan aikin yanzu. Shi mu yi aiki, za mu yi aiki guda ku ga yadda ake yi. To sai ka danna akai ne akan cikin wannan wurin, da ka danna shi haka sai ka jira shi zai bude maka haka. To idan ya bude sai ka diba nan wurin, gashi suna zaben wasu wurare su ce ba da su ba, amma yanzu gashi nan wannan worldwide ne, ko ina suna iya yi ne. Sai ka jawo sama haka, sai ka zo nan, do you want to hold opportunity this job? To sai ka zo, what is expected from workers, menene ake so a shi wanda zai yi aiki. To ga bayanan sanan, waɗannan bayanan su ne zaka karanta sai ka yi mai. Mafi akasari idan akan bude Gmail ne, ka karanta na 1 daga zuwa na 4 dan ka san menene yake bukata daga ciki, na 1 zuwa na 5 ko har na 6 dan ka ga menene yake bukata. Sai mu zo kamar nan, saka ce only new account, sabo ne kawai zai iya zuwa ya buɗe musu wannan. Sai ka je go to www.gmail.com, create a Gmail account, use only American name from this link, set password, ga password da zaka sa mai, set recovery email using this email, gashi change your account language. To wannan babu damuwa da turanci muke yi, sign out on your device. To shikenan, gashi sai mu zo mu bi. Yanzu da ya ce sai ce only new account, go to www.gmail.com. to za mu je bude mai Gmail ne. To sai mu zo nan sai ce use only American names from this link, fake name generator. To abin da ya ce sai ka fara aiki da wannan, tunda dama na ce a bido opera guda biyu cewa use only American names. To ya za ka samu American names din? Sai ya bada link a nan wurin, sai ya bada link ya ce ka je ka bi wannan link din, fakenamegenerator.com. za ka je ka gani, sai mu copy wannan link din. Idan muka copy link din haka, sai mu je sai mu yi minimize, sai mu je ga ita opera guda da na ce dama biyu za mu yi aiki da ita kamar haka. Sai mu zo mu neme ta a Firefox dina, sai mu zo in shiga Firefox dina kamar haka. Idan na shiga kamar haka, akwai aikin da na yi, bari in fita in sake dawowa baya don ka ga yadda za ka yi new tab. Yanzu kamar ga shi mun shigo haka, sai ka zo nan sai ka sa fake name generator, suna ne za mu zo mu nema. Sai mu match link din kamar haka, sai mu shiga haka, sai mu zo sai mu ga wani suna ne za mu samu. To gashi ga nan wurin da ya ce generator nan, idan ka shiga nan zaka ga sunan. To nan ma suna ne, gashi ga wannan sunan nan, my time p. To ga dai suna nan, za mu yi ɗaukar wannan sunan sai mu zo mu buɗe mai da shi wannan sunan, gashi kamar haka. Sai mu copy wannan sunan, sai mu copy sunan. Wannan sunan yake son ka buɗe mai link ɗin da shi. Dama ya bamu wurin da zaka zo ka shiga ka buɗe shi, kuma kana samun bidiyon ka takarda
sai ka rubuta gudun kada ka mance wasu abubuwa da zaka yi, dan akwai da zaka je kai submitting. To sai mu zo kamar haka, sai mu dawo baya, mun ɗauki wannan sunan, sai mu dawo baya, sai mu zo sai mu rubuta kamar da ya ce Gmail za mu buɗe, sai mu rubuta www.gmail.com. ai dama Gmail ne ce mu buɗa mai. to .com. to yanzu Gmail ɗin ne za mu buɗa. Yanzu idan muka shigo haka gashi za mu zo mu buɗe Gmail, sai mu zo nan sai mu sa get Gmail, ko kuma nan wurin sai mu sa sign in. Nan wajen sign in sai mu taɓa shi kamar haka, dama za mu buɗe Gmail ɗin ne. To sai ka zo nan create an account, sai mu taɓa shi kamar haka, sai ka zo nan sai ka ce for myself, sai ka taɓa shi kamar haka. To zai baka wannan shafin. To wannan sunan da muka ɗauko shi za mu zo nan mu rubuta gashi kamar haka, sai mu rubuta sunan, sai mu ɗan yi copy wannan na gaba, sai mu copy wannan na gaba, sai mu goge shi haka. First name and last name ne. To sai mu zo nan sai mu sa last name ɗin kamar haka, sai mu zo nan sai mu sa user, sai mu sake koma magani akwai sunan da ya ce a sa. To ga wani suna shi kuma, amma bari mu je mu diba magani akwai sunan da ya ce a sa. Sai mu zo nan sai ce use only American names from this link. To create Gmail account, sai ce set password, set recovery email. To bai zaɓi sunan da yake son mu sa mai ba. To da haka nan kowane suna za mu iya zuwa mu sa. To nan wurin ga wani suna ya shigo, muna iya barin wannan sunan kamar haka. To amma sai ka yi copying sunan, ko kuma ka yi screenshot, saboda gudun kada sunan ya ɓace maka. Bari in copying sunan, shi sa na ce yana da kyau ka bi takarda da biro. Ka zanna fa a matsayin aiki ne za ka yi, kuma idan ka gama aikin ka samu da abin da ka samu, to za su biya ka. To gashi na rubuta sunan, sai in zo nan sai mu koma can mu gani, sai ya ce password, a sa mai password, set password. Gashi ga password ɗin da ya ce a sa mai, sai mu copy password ɗin kamar haka. Shi ma password ɗin gudun kada mu mance, kana iya rubuta kuma kana iya bari ne, tunda a nan yake, za ka iya dawa ka gan shi. To sai mu zo sai mu yi haka. Idan mun ka zo haka, password ɗin kamar password ɗin da ya ce a sa mai, sai mu copy password ɗin kamar haka, sai mu sake dawowa nan, sai mu zo nan sai mu sa mai password ɗin da ya ce a sa kamar haka. Sai kuma ya ce confirm password, sai mu sake confirm ɗin, sai mu sake sa mai password ɗin. Shi password ɗin za ka rubuta. To sai bari mu buɗe mu gani password ɗin daidai ne, yawwa. To sai mu sake dawowa nan sai mu ganto akwai wani abu da next za mu tai, sai ce set recovery email. To bari mu wuce, sai mu sa next. Idan muka sa next kamar haka, save this, ba sai mun sa save ba. To ga verify your phone number, sai mu zo nan inda aka ce verify your phone number. Ya ce a sa number waya, create a Gmail account, only new account, go to Gmail, use American name, set password, set recovery email using this email at gmail.com, change your language. To sai mu kaga bai sa dole sai an sa mai kan number ba, amma wata waya ba ta baka dama kai skipping. To yanzu bari mu sa account, na sa number waya, sai verify ya wuce da muwa, sai mu zo mu sa 090 69 52 sa 88, sai ka sa 96, sai ka sa next. Sai mu jira su turo mana number da za su turo mana, sai mu sa kamar haka. Muna jiran su turo mana verify, sai mu yi mana verify phone number din. To ga sun turo mana message, sai mu zo mu sa su kamar haka 62 93 9372 sai mu sa verify. Idan mun ka sa verify sai mu zo, to gashi ya wuce, sai suka ce na recovery email address. To sai mu sake dawowa nan wurin, ai gashi ya ce ga email ɗin da yake so mu sa mai recovery email address, gashi sai mu yi copy, dama shi ce a sa mai recovery. To sai mu sake dawowa nan, sai mu sa recovery email address ɗin,
bai ce a sa, bari mu diba akwai date of birth da ya bayar da za a sa, ba wata date of birth da za a sa. Sai mu zo nan ƙasa sai mu dawo nan inda ya sa month, sai mu sa kamar January da ya gwata ɗaya tunda bai ba mu zaɓi ba, nan zaɓin namu ne. Sai mu sa 1996 yanzu kamar haka. Sai mu zo nan sai mu sa mail, sai mu sa next. Idan mun ka sa next sai mu zo nan sai mu sa yes I am in. To ga shi mun buɗe Gmail account kamar yadda ya ce mu buɗe. Sai mu sake dawo nan sai mu ga menene to kuma na gaba. Sai change your account language to US English, dama haka yake, babu da matsala, da turanci ne yake dama. Sai mu zo nan sai nan da ya ce my account google.com language sign out on your device. To shikenan create a Gmail account. To sai mu sake dawo nan wurin sai mu sa I agree haka. Sai mu jira shi ya buɗe, muna jiran ya buɗe mana kamar yadda mun ka bi umarnin da duk abin da ya ce a yi to mun bi umarninsa kamar yadda ya ce. Yanzu mun buɗe Gmail ɗin, to yanzu muna jira Gmail ɗin ya yi da wucewa. To masha Allah mun buɗe Gmail ɗin, mun buɗe Gmail kamar yadda ya ce a buɗe. To sai mu dawo nan sai mu sake ganin to menene, sai mu ja shi sama, sai nan wurin create Gmail account, make sure they take the name of from the link I give. Ka tabbatar cewa sunan da ka ɗauka na link ɗin da bayan da ka ga da mun bi tsarin da yi. To sai mu dawo nan ƙasa create Gmail account password, creation data. Sai mu zo sai ce create Gmail address, create Gmail address. To sai mu zo nan sai mu sa mai sunan Gmail ɗin da muka buɗe account ɗin da shi ya dama. Shi yasa na ce a rubuta saboda gudun kada ka mance. Yanzu bari mu zo mu diba shi mu gani Gmail ɗin da muka buɗe gashi kamar haka. Gmail ɗin da muka buɗe shi za mu diba, bari mu diba Gmail ɗin da muka buɗe. Da yake ma dai na dai ma rubuta, bari kawai in sa mai sunan Gmail ɗin da na buɗe. To sai in rubuta sunan Gmail ɗin da na buɗe HAYWERDMATT HEWP15 at gmail.com. Yawa na sa password ɗin gashi nan, na sa sunan Gmail ɗin nan, na sa password ɗin. Sai nan wurin da ya ce to sai yanzu nan sai ya rubuta ya ce create data, creation data. To sunan da na yi aiki da shi ya, sai in rubuta sunan a nan wurin account ɗin da na buɗe da wannan sunan da mun ka je can cikin fake generator mun ka ɗauko sunan. To sai yanzu in rubuta sunan nan HEWP.H wannan sunan shine na buɗe abin ɗin da shi. Sai in sa HAYWERD. To ga sunan da na sa. Sai yanzu na sai ce sign out on your device, upload a screenshot. To gaskiya an ɗan yi kuskure nan
da ya ce in upload screenshot, kuma ban ɗauki screenshot ɗin email ɗin ba, amma babu damuwa zan ɗauko shi ɗin sai in sa shi a nan wurin. Tap your comment, sa mai thanks. To shikenan na gama wannan aikin. To yanzu nan sai in zo in submitting. To amma da yake ban gaskiya na mance sunan ban yi screenshot ba, amma bari in ɗan dawo baya. To sai mu zo nan sai mu mai upload screenshot da ya ce, duk da gaskiya na ɗan manta ban yi buɗe shi can na ɗauki asalin screenshot ɗin ba. Yana da kyau dama duk mutum zai yi zanki kula, gaskiya na ɗan manta, amma dai da yake babu damuwa. Yana ɗaya daga cikin wanda suka ce suna ansar abin nan yanzu. Bari je in ɗauko screenshot ɗin da na yi na abin nan da na yi, duk da ma wannan ba shi ne a takamaiman abin nan ba, amma na sa mai screenshot ɗin. Sai in zo nan sai in sa submit, sai ka zo nan sai ka yi submit da proof, sai in shige shi kamar haka. To sai in jira ƙare gaya task submitted back to the work page. To yanzu na riga na kammala shi wannan task ɗin. To yanzu mun yi aiki ɗaya. To yanzu idan ka diba a nan wurin ga sun sa mana pending 0.0800, ga sun sa mana pending akan aikin da muka yanzu a cikin kwana 7 za su dawo nan. To haka za ka ta yi, haka za ka ta yi, ka ta yin aikin. Insha Allah duk ayi ne in za ka yi da safe ka yi 10, da rana ka yi 10, da marce ka yi 10. To insha Allah a sati ɗaya za ka samu ma dala 7 zuwa dala 8 insha Allah. To yanzu wannan shine aiki na farko kamar yadda na yi muku bayani, sai kuma gaba insha Allah zan ƙara nuna muku da za ku yi aiki. Kuma yana da kyau ka je YouTube ka ƙara searching, amma gaskiya da wuya ka samu su da Hausa, sai dai ka samu na wasu turawa da suke yi da Turanci. Gaskiya sai ka ƙara searching, ka ƙara wani abu daga ciki, amma dai kada ka min tambaya an ba ni ne maka abu akai ne ba. In ka je ka nemo wani can to ka bai tambaya, kada ka min tambaya. To wannan shine yadda za ka yi wannan aikin a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ka samu dace. Wannan shine ƙarshen bidiyon na darasinmu na ɗaya da mun kai, sai kuma mun ɗauko wani aiki na biyu zuwa gaba. To masha Allahu, ma'assalam.